Kai, rayuwa yanzu ta canza kaga tsofaffi yanzu ko naira ba a cikin su kaga kana bin yara kana ko da dan naira 50 su dan hada maka. Kaji suna cewa babu yanzu ne ban da wannan lazumin da nake ci nake koshi. Ka rayuwan ka ta canza wallahi. Allah dai ya samu dace kaji ko Allah ya samu dace. Kamata ya kike? Ya gida ya kwana biyu. Ai ba ki san ni ba kam garin nan ba gaye saurayi. Ba ki gara tuwon gaure. Kamata ina magana kiran kallon. Ki yi hakuri ki saurare ni. Wai malam to ina jin ka menene wai? Yawa to yanzu da fara dai sunana wasu na ce min Galadima comedian saboda ni dan fim ne. Ina yin fina-finai sosai. Kin san Miss Breaker? Eh na san shi. To ai yaro na ne ai. Ni na koya mai waka. Wallahi na koya mai waka. Kai malam ka san ni waye kuwa? A to ai yana tsarin ki ne ban na dai gani ya burge na amma ban san ko kiwaye ba za ki ga ba na. Ka san Alinu? Alinu dan fim house. Eh. Na san Alinu sosai na san Alinu. Wai ni babban yarinya shi. Yarinya shi ta ce. Eh. Ita faduwa ya zo daidai da zama. Alinu muna haɗuwa da shi a wuraren ayyuka sosai. Wai wannan ba Maryam Baraka nake ji bane. A'a, bari ga kowa ne. Bismillahi Allah. To shikenan yanzu dai me ya kawo ga ni ba sa abin da ya kawo kana ta musu surutu ta dazu. Na ce ma ai ba ki san menene bane ni kawai na zo ne ni aure. Au me kace? Aure. A karfa dan ji. Aure ne ce ki. Dazu fa ka ji abin da na ce ma ni babban yarinya a Lulu ne kuma kai daga ganin ka. Yanzu ya za a yi ne mu je tsana club mana mu dan huta. Ai kin sarar waya dan sai da cile ko ba ka wani. Wai ba Maryam Baraka nake je bane wai. A kai kuma wane ne? Me wai wannan kusa da ke ne? Wato ke sai ita da aka ce ke kenan. A ki ce mai gadi ne kai mai gadi ga wata. Ke dan buhun uban ki kina yadda wani zaki ce ban mai gadi. Wayo Allah. A saka shan ruwa dan so. Wayo